gaskiya ne. Dare da rana suka tsaron ƙasar su kenan dole idan sun gani ƙasa za ta lalace dole ki amshi abu su dole su amshi abu su Allah ji tsare ka baba cani soja Allah ɗaukaka Nijar ƙasa mai girma Gaskiya ne. ƙarhin yaro sai baban yaro Allah ya tsare Nijar Allah shi taya ma wancan da kusumci baba cani dodo ya riga ka gayan Allah annuwa nuwa aniya makomiya kuka yan ekwas a zamana lahiya a zamana lahiya ku bar mu da abun da ya dame mu a yi zaman lahiya ba mu sirri ba bidiyo ba. Ba dai wuta ba ce ɗebe aboka dan ubanka ka cire aboka kai kalaman dan ilka ne ka iya da ƙasar guya kan nan sai ka taho ta wasu amma kai baka iya da taka ƙasar ba kuma ka wado ta wasu ka yi dare na hankali ne Allah ɗaukaka Nijar Allah ji tsare kuwa Faransa an ba Rasha an ho Cani an ho Nijar an ho Gaskiya ne. Tulubu amba wani yawa da kasa dan uwan burwai koga ya sha kwaya in ba tuluba uban waka wai Gaskiya ne. in ba tulubu ba uban waka yin diskur yana kwana Gaskiya ne. Sai Tinubu. hege ya sha kwaya Wallahi.